Abokina. Ka ce kana da Abokina. Kana da kenan. Muka Ya gida. an tahi lafiya. Ya jin daɗi. Abokina ba bako ne labari ba. Wani irin Wai baka ji ana cewa corona virus ta shigo gari ba? Wallahi haka na ji an ce wai ta kashe mutane da yawa. Amma abokina wannan cuta ta corona virus ba ta kashe mutane da wuri ko? Ai wannan cuta ta corona virus kisan gilla take wa mutane. Amma abokina wannan cuta bata shigo Najeriya ba ko? Tabbas ta shigo Najeriya har ta kama mutane sama da 20. Amma dai abokina cutar nan ta corona virus bata shigo Kano ba ko? Tabbas bata shigo Kano ba, amma fa an ce a dinga wanke hannaye sannan kuma a daina haɗa numfashi da numfashi. Wannan wace iriyar cuta ce? Ai wannan cutar ta coronavirus kawai ragargazan mutane take. Addu'a ce kawai maganinta. Kwarai da gaske abokina. Wannan cutar addu'a ce kawai maganinta. Amma baka sani mara lafiya ma an ce ya dinga killace kansa a gida. Sabida me? Sabida shi ma za ta iya yiwuwa yana ɗauke da ita. Malam, wannan tarin da yake yi haka. Malam wannan coronavirus ce ta kawai. Coronavirus?